kar dai ku manta ku danna subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci da muke shirin gabatar muku da wannan shiri namu mai suna daga taskar gidan magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya da kuma yanda ake sarrafa su cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda. Yau cikin ikon Allah bayanai na akan mas'alolin ƙarin ni'ima na mata. In Allah ya yarda akan haka zan dora. Da farko dai kowa ya riga ya sani akwai lokuta da dama da ake samun ƙarancin ni'ima a wajen mata. Hakan yana wahalar da mace a wajen mu'amalarta da mijinta, haka kuma yakan wahal da namijin shi ma a wajen mu'amalarsa da matarsa. Wani lokacin ma har hakan yakan iya zama dalili na mutuwar. Da haka in Allah da yau ina ɗauke da muhimman bayanai da za su taimaka wajen magance wannan matsalar. Ba wasu abubuwa ne masu wahala ba waɗanda zan yi bayani a kansu. Simple. Wasu 'ya'yan itatuwa ne da Allah ya albarkace mu da su guda 7. Kowanne kuma zaman kansa yake, yana da aikin da yake ta wannan ɓangare. Daga cikinsu akwai dabino, akwai kwakwa, akwai zogale, sai tumatir, sai gwanda da kankana, sannan madarar shanu. Dukkanin waɗannan abubuwa kowanne yana da gudunmuwar da yake bayarwa wajen magance matsalar ɗaukewar ni'ima ko kuma ƙarancin ni'ima. Don haka mu fara. Abu na farko shine a yayin da ake son a haɗa maganin ƙarin ni'ima da dabino, za a samu dabino gwargwadon yawan yanda ake buƙata, sannan a ɓare ɓawonsa, a cire ƙwallayen, ma'ana a ɓare dabinon a cire ƙwallayen, sannan a zuba ruwa a dafa shi sai ya dafu sosai ya yi lugub. Sannan sai a zo a sauke a ɗora a kan blender a markaɗa shi. In ya markaɗu sai a ɗauke shi a saka cikin fridge. Duk lokacin da ake son a yi amfani da shi sai a ɗibi kamar cokali 2 a zuba a kofi, sannan sai a samu madara ta ruwa sai a zuba a cakuɗa sai mace ta shanye a wannan lokacin. Yana da matuƙar tasiri in an yi za a gani. Sai kuma abu na biyu shine kwakwa. Ana yanyanka kwakwa ne gwargwadon yadda ake so, sannan a markaɗa ta. In aka markaɗa ta markaɗu sosai sai a tace ruwan. Iya ruwan kwakwan za a riƙa haɗawa da zuma. Ana sha sau 2 a rana ko sau 3, ko ma sau 1 ya samu za a yi. Na uku kuma shine ainihin kankana. Ana samun kankana ne a ɓare ɓawonta, a cire ƙwallayen. Kai in aka ga dama ma za a iya amfani da ƙwallayen ma gabaki ɗaya, a yanyanka a markaɗa ta, sannan sai a tace a riƙa sha da zuma ko da madara. Insha Allahu za a yi mamaki. Sai na 4, shi kuma na 4 shine madarar shanu. Madarar shanu tana da matuƙar tasiri sosai da gaske ta wannan ɓangaren, kuma ma amfani da ita yana kawar da saurin gajiya ga mata, haka ma ga maza. Ana iya shanta ita kaɗai, kuma ana iya haɗawa da zuma daidai yanda ake buƙata.
a riƙa sha rabin kofi da safe, rabin kofi da yamma. In Allah ya yarda yana da matuƙar tasiri akan haka. Abu na biyar shine tumaturi. Wato mutum zai samu tumaturinsa masu kyau guda biyu, sai a yanyanka su a markaɗa, sannan sai a matse ruwan. In aka matse ruwan sai a samu wato ƙwai guda biyu masu kyau a fasa, sai a cakuɗa da wannan ruwan na tumaturi, a juya shi kamar da yadda ake juya ƙwai in za a soya. Sannan sai a je a ɗora kan wuta a soya, amma ana son a soya ruwa-ruwa. Daga nan kuma sai mace ta cinye gabaki ɗaya. A riƙa yin haka ko da sau ɗaya ne a wuni. Abu na shida shine gwanda. Wato gwanda ita kaɗai ba sai an haɗa ta da komai ba, mutum ya riƙa yanyankawa yana yin juice yana sha. Ko ka sa zuma ko ka sa madara, duk abin da za ta yi ma. Tana da matuƙar tasiri sosai, kuma ma tana ƙara ruwan ido. Kamar masu matsalar idanu za su riƙa amfani da gwanda, hakan zai ƙara musu ruwan idonsa. Bayan haka kuma abu na bakwai, amfaninsa ba zai ƙirgu ba, domin shi zogale yana da matuƙar amfani a jikin ɗan adam. Amfanin nasa kuma ba a mata kaɗai ya tsaya ba, yana da tasiri a ɓangaren mata, haka ma a ɓangaren maza. Sha kundum kenan. Zogala babbar itaciya ce wacce Allah ya albarkace mu da ita. Idan mace tana son ta yi amfani da zogale wajen ƙarin ni'ima, sai a dafa zogalen, a tace ruwan, a riƙa sa zuma ciki ana sha. Shi aikinsa take ne. Haka namiji idan yana son yi amfani da shi domin samun ƙarin yawan ruwa, shi ma zai iya amfani da shi, amma shi sai ya sa madara ba zuma ba. Fatan alkhairi ga kowa da kowa. Kabir Ishaq, ya sayyadi.